Bayan tashin wasan Portugal da kungiyar ƙwallon kafa ta ƙasa ta Hungary, Vitinha ya gana da 'yan jarida inda yake cewa Messi ya samu nasarar cin World Cup ɗinsa na shekara ta 2022 ne kacal saboda manya-manyan 'yan wasan ƙwallon duniya da suka goya masa baya. Tabbas ya ce a shekara ta 2026 za su yi yaƙi, za su tsaya kwansu da kwarkwatarsu manya-manyan 'yan wasan da suke da shi wato a kungiyar ƙwallon kafan ta ƙasa ta Portugal irin su Nuno Mendes da kuma ɗan wasa su Bruno Fernandes shi kashi Vitinha domin fito da kimar Cristiano Ronaldo a idon duniya, domin wannan World Cup na shekara ta 2026 ya kasance shine World Cup ɗinsa na ƙarshe a tarihin kafatanin wato rekod ɗin shi na ƙwallon kafa. Sai dai ba mu sani ba su wayannan 'yan wasan za su iya masa kara, sannan kuma shin zai iya samun ɗaukar wannan World Cup ɗin kuwa? Da duk wanda yake da yakinin cewa Cristiano Ronaldo zai iya samun wannan nasarar na cin wannan World Cup ɗin ya samu da su